to a faɗin Najeriya jihar Bauchi fa ita ce jiha ta farko da ta ɗauki matasa suke cikin tafiya ka'in da na'in, domin a kowace mataki a kowane matsayi akwai matasa, in dai a gwamnatin da sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Daular Usmaniya yake yi ne. Duk inda ka taba akwai matasa a ciki. In ka taba bangaren mukamai masu gudanarwa akwai matasa a ciki. In ka je ka taba wuraren da ake koyar da wasu ilimi na musamman domin taimakon al'umma akwai matasa a ciki. A takaice dai a jihar Bauchi ban ga wata jiha da take hidima da matasa, wadda ta ba da matasa dama kuma ake ƙarfafa matasa, ake kuma shigar da matasa, ake kuma zaburar da su kamar jihar Bauchi ba. Amma za ka gamsu idan ka saurari wa'innan bayanai da kuma hujjojin da na zo maka da su daki-daki. Wani ya san me ake nufin an ce ana tafiya da matasa, wasu kuma ba su sani ba. To duk ala ayi halin in ka san yadda ake maganan tafiya da matasa a gwamnatance ko a siyasance ko a jihance, to namu na jihar Bauchi ya sha bamban. To ka sani fa mai girma gwamnan jihar Bauchi sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, daga ranar da ya fara gwamnati zuwa yanzu da muke maganar nan akwai matasa a bangarori daban-daban. Bari mu dauki misalai saboda ku gane me muke so mu faɗa. Mai girma gwamnan jihar Bauchi da ya tashi yin kwamishinoni, an ɗebi matasa a cikin kwamishinoni. In ina nufin matasa, akwai matsakaita, akwai wanda bai kai shekara 30 ba gwamna ya ɗauke shi, ya ɗauke shi yana cikin kwamishinoni. Akwai wanda yana 30 gwamna ya ɗauke shi, wani yana sama da 30 suna cikin cabinet din nan. To ka dawo mataki na biyu, mai girma gwamnan jihar Bauchi sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, a cikin gwamnatinsa fa akwai mata, su ma an ba su dama suna kuma gudanarwa. Kuma abin da zai baka mamaki, ba fa irin matasan zo mu ci abinci bane, duk wanda ka daga shi a cikin kujerun da mai girma gwamna ya bayar, da matashi da dattawan da ka samu an ajiye ƙwarya ne a gurbinta, domin makaranta ne, sun yi karatu, suna da amana kuma sun san halacci. Abu na biyu, mata suna cikin gwamnati kamar yadda na faɗa. To su wa'innan matan ma ana gudanar da mulki da su a ilimance, a gudanance. Duk wani ofis da ka san mace tana rike da shi da jihar Bauchi, ka je ka bincika za ka ga da ilimi take yi. Abu na biyu shine a cikin ciyamomi an ba da dama matashi ya yi takara, kuma sun ci mukamai. Mafiya yawancin ciyamominmu na ƙananan hukumomi yawancinsu matasa ne. Haka idan ka je cikin tsarin jam'iyya za ka ga an ba da matasa dama. Da wannan ne za ka gane cewar matasa suna cikin gwamnati mai girma gwamna sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad dumu-dumu. To ka dawo kuma mataki na gaba, shine tsaron jihar ma an sanya matasa ciki. Ta wani hanya? Shine ka sani cewar akwai hukumar da mai girma gwamna ya kirkiro ta na Barota, wadda ciyamomi ko shugabannin direbobi da shugabannin keke nafe da caba suka roki mai girma gwamna ya bude musu wannan kafa saboda kiyaye hadura da wasu abubuwan da ya shafi toki. To mai girma gwamnan jihar Bauchi ka gan shi dauke da sutura na wa'innan mutane ranar da ya unveiling din su, wato ranar da aka kaddamar da su, aka sahale musu su je su ci gaba da aiki bayan an horar da su. Mai girma gwamna ya ɗebi matasa 500, ka gan su cikin uniform, an zo an yi taro, an kaddamar da su, an samar musu da aikin yi. Ko ka san cewar wannan kafa ko wannan cibiya kafin kafa ta ma mai girma gwamna ya samar da motoci hilos don gudanar da aikin su? Ana cikin tsaka da bayan an kaddamar da su sun fara aiki kuma sun faɗi abubuwan da suke bukata na ambulances da kuma motan ɗaukan mota da kuma motan da yake da clamp a jiki, wadda gashi na sa maka mai kallo da sauraro kana gani. Kenan a hidiman da mai girma gwamnan jihar Bauchi sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Daular Usmaniya yake, akwai fa sincerity. Duk abin da aka daura ba je kana yi ka bane. To gwamnatin na matasa ne. Ka san cewar ana tafiya da malaman addinin musulunci da na Kirista, ko ka san cewar ana mutunta sarakuna da hakimai a cikin wannan tafiya. Kai ka kalli tsaro a jihar Bauchi, kai ka san cewar banza bata kai zomo kasuwa. Ba dare ba rana mai girma gwamnan jihar Bauchi yana bada kowace bangare hakkinta ta yadda za ta gudanar don a zauna lafiya. Don wannan muke ganin cewar mutumin da yake da irin wannan azama da kuma abubuwan da kana iya gani kana taba su bayan ayyukan da ya jihar Bauchi, in an bashi Najeriya fa zai kanikancin Najeriya fa zai farfado da ita. Mu zaɓi mai girma gwamnan jihar Bauchi sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Daular Usmaniya a shekarar 2027.